sarauniyar mata ƴar Muhammadu Rasulullahi taka daidai ƴar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jara kamar mata nana Fatima, Jara kamar mata nana Fatima, Jara kamar mata nana Fatima, nana Fatima, Jara kamar mata nana Fatima. Santar rahama ya rabama mata nana Fatima, salli ala al-mukhtari nana Fatima, sayyidil akhyari nana Fatima, wa ali illa athhari tinan saima ya rabama mata nana Fatima, gaida shakhdi lani nana Fatima. Barahama barahama mata nana Fatima, ya uban asmani nana Fatima, kai kazan min zani nana Fatima, shakhna annabi gani afadar kama barahama mata nana Fatima, assalamu alayki nana Fatima, ya gamai zaku mata nana Fatima, zara ubabu kamar ta cikin al'umma barahama mata nana Fatima, asiya maryam bilkisu nana Fatima, duk isa da cikar su nana Fatima, zara uta zarci su duk sun sallama Sara utuka zaiti nana Fatima, suciya ta sai ta ce musu Fatima, barahama mata nana Fatima, sarauniyar mata yi nana Fatima, batulu asken iyayi nana Fatima, hijabin nan kiyayi tsakanin mu Sadika masaduka nana Fatima, mubaraka mabaruka nana Fatima, munira na shiga sarka kula Fatima, barahama mata nana Fatima, sankina da muna nana Fatima, ummikiyar da magana nana Fatima, fadila ce zo ka zauna Fatima, dinga yi a gidanki nana Fatima,
ya bice ni na Nana Fatima Barguna da kashi na Nana Fatima Kullum aikin harishi na kiran sa'ima Nana Fatima Nana Kebab Tension Nana Fatima
kai question da office din mu ba kamar mata da na Fatima assalatu llahi da na Fatima assalamu llahi da na Fatima ala rasulillahi abul fatima da na Fatima shadan tuwa da yaban sayyidatu na Fatima alaiha salam daga bacin almajirin ka Ibrahim Muhammad wanda ka sani da Allah ne dan kungiyar shara'un nabi sallallahu alaihi wasallam Josephine State dan karin bayani 08024245593 ko 0709313995 sai mun hadu a kashi na gaba.